barta ba. Makarantar Islamiyya ita ce layin gaba. A karatun zamani a ajiye ta siyasa gaba. Tana jana faɗa malaman kun suna taya baki ba karya ba. Gidan da suke da Fatima malam ce kaka tambaya. Halinta yana da girma ko abokai tambaya. Wasu tamkar zara gano canarin tsaya sha wuya. Tirta yana faɗa a halin kirabi ba zai yi in kirgo ba. Sarrafa tare na manya wanda ya fita ta girmama. Ta soyayya ga yara 'ya'yan mama ta karrama. Waye tana ta